ne mu bar mu Allah komai. Wannan abin ya taba mu kwarai, kuma gaskiya zuciyarmu bai ji daɗin wannan lamarin da ya faru ba. Kaga mu da muke surukan nan fadan mun yi shiri tun da sanyin safiya cewa za mu zo mu ga wannan naɗin sarauta da za a yi na mutane. Ina ganin ya fi kaman dagatai da hakimai, ina ganin in duka aka haɗa su zai kusa wurin 100 da wani abu. Zo mu nan sai muka gaji an cewa shi an daga wannan biki, kuma daga shi gaskiya abin ya tamar da hankali kwarai da aniya. Sannan kuma abin da dai za mu ce shine wato Allah zai kawo mana wani rana wanda za a yi wannan naɗin, sannan kuma da wa'annan mutanen zababbu da aka yi a ƙayi musu naɗi a cikin wata rana, a kuma cikin wani lokaci wanda zai fi dacewa ma fiye da na yau. Mun sani ɗan adam abin bai mana daɗi ba, amma Allah shi ya san shi ya hango abin da ya gani. So kuma bi iznillah wa'anda suka sa aka daga wannan abin ba za mu wani zagi ba, ba za mu wani bacin abin nan ba, amma shine Allah ya karkato da hankulansu din saboda a samu a yi wannan bikin a cikin yar gajeruwan lokaci, don saboda abin da muke fata kenan, don saboda muna da yan uwan, muna da abokananmu, muna da surkanmu wa'anda za a yi mu wannan nadi din. So fatan mu kenan cewa shi Allah kai mu ga rana wanda ya fi dacewa da kuma lokacin da ya fi dacewa wanda za a yi wannan biki din, saboda kowa ya ji daɗi. Wannan masarautar ana bukatan ta ko ina, in ka duba duk sashen bene gaba ɗaya ana bukatan wannan masarautar, amma ko mene manufan wanda suka sa aka tsaye da wannan abin ba mu sani ba, amma dai Allah ya fi su sani. Sannan kuma abin da za mu ce shine